alaikum. Sunana Maman Sani Habou. Ina ga aiki cikin gari na Laka wannan. Muna da aiki yau mu yi gobe ba mu ga mu da ƴaƴa da mata da tsahin sa mu na ido mu je mu kawo mu ba su. Ina da mata guda biyu da yaro hudu. A yanzu ka mata na amarya na da juna an saka zaman da aiki. Amma ina nan aiki nan na ga ba zai ban abin da zan samu a cikin shi wanda zan tayar iyali na in hidimar sunan gidana. Amma yanzu na ji furuje wannan ya hoto. Na aje aiki wancan. Na zo ga wanga aiki saboda ina ga wannan furuje aikin ta shine zai tallaba mu in ciyar iyali na hudda hidimar gidana. Aiki wancan da nake yi a baya daga babu komai cikin shi na aje shi. Na zo ga wannan furuje. Wannan furuje tana yi ta yi tunda ta a yanzu mun ga saka mako canjin rukun iyalin mu ya bambanta. Su da kansu suna ganin aikin da muke gayi daban yake ga aikin da muna yi baya. Shi yasa muka komo ga wannan aiki na furuje. A yanzu haka akwai ƴan uwan mu suna son su ga aikin ga na furuje. Mun ce musu su yi hakuri tukwana. Ana waiwaye su aikin zane aka fara gare shi. Ha abin da ci gaba. Wannan furuje ta muna komi. Yanzu aikunan da muke a da ba mu fita gare su. Amma mun zo ga wannan aiki na yanzu. Da jiya mun ga kaso 100 bisa 100 a bisa aikin da muke wancan. Amma ga wannan furuje ta zo ta ba mu aikin yi mai inganci wan za mu tallaba mu ba mu ciyar iyalinmu ba mu tallaba mu wani daban shi ma samu ta karshen wannan aiki da muke yi kenan dan mu abin da zamu ciya muna godiya ga wannan furuje da ta yi ta ƙara hazaƙar da take yi mun gode mun gode. Amma wannan furuje godiya ga irin tallafin da take ba mu ga aikunan da take yi mun a cikin garin Agadez na ci gaba.